taro, ku dukan ku kujero, ku yi rawar alayyaro, yanzu kan ku yi ƙauro, afan na rero. Baituka ne naku ga siyo na rera, mai abin kallo ne ga wata ga zara. yanzu group namu ba ku nuna gadara, don haɗin kanku yasa kuka zarce saura. yanzu group house, WhatsApp group ne fes, sai ku zo ku mutaka yan afan na yi zuwa. ku karku yawantawa, yanzu boy group inda ke haskawa. yau gashi mun zo taron da aka yi shiryawa, ga maza ga mata, kowanensu da tsafta. lokaci ne ai yau da gobe sai labari, tuntunin mun gane halin mutum ne tari. yanzu boy group a tuni yayi tasiri, yan cikin sai mutunta mutane, ba su kyamarwa ne. mai buri ya zo mai kamar mai kwashewa, shi mai kurwa yake kamawa. ya damar ɓawo ba ruwanta na ƙara, shi masunci min san kifi yake kama. guzuri a tilas ne ka gane shiga fatake, shi ko ruwa dukkanin datti zai wanke. zuwa da kai kuma ya zarce yin aiki, daskararren mai sai da zafi yakan narke. magana ake ta house mai ya faru, wanda ya taru al'umma ƙwararru, masu zancen hikima cikin dabaru. Hezzy group house a yanzu da ya wuce, WhatsApp group ne wanda ba a cece kuce, sai haɗin kai a cikinsa gaskiyar ita ce. maza da mata gaida ku, na Hezzy group dukkan ku, afan ke waƙar ku, don masoya na ne ku, da mutunci aka san ku. Allah kare kimar ku. Hezzy group WhatsApp anan nake ban kwana, afan ne na ku, ɗan cikin katsinan duku.